To fa ana wata ga wata, a yanzu haka dai Dakta Asiya na cikin shirin labari na ta gamu da wani mummunar haɗari, inda a gefe guda kuma Maryam ta shiga halin ƙaƙanikayi, inda mahaifiyarta ta sako ta gaba cewa tabbas sai ta rabu da wato Al-amin mai nasara, ta buƙaci da ya sake ta. Inda shi ma a wani gefen shi ma Al-amin mai nasara ya shiga tashin hankali, ganin yadda mahaifiyar ta Maryam ta sawo shi gaba, inda ta buƙaci lallai tabbas sai ya sakar mata ‘yanta, inda ta maka shi a kotu bisa ƙarar cewa ya rabu mata da yarinyarta tunda dai an gano cewa ba za su iya haihuwa ba tsakanin shi da ita. Ita kuma Maryam ta dage cewa tabbas ba za ta rabu da wato Al-amin mai nasara ba, inda ta ce ta yanke alaƙa da mahaifiyar tata, ta gwammace ta yanke alaƙa da mahaifiyar tata. Sanin kanku ne cewa wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da aka gano cewa Maryam ba za ta iya haihuwa da Al-amin mai nasara ba, sakamakon gwajin jini da aka yi aka gano cewa jininsu iri ɗaya ne, idan suka samu haihuwa za a iya samun yaro wato sikila ko kuma wani nau'i na rashin lafiya daban. Ita kuma mahaifiyar ta Maryam a duniya ba ta da burin da ya wuce ta ga ta samu jika, hakan ne ya sa ta tada hankalinta matuƙa, ta tayar mata da hankali ganin cewa ba za ta samu jika ba. Hakan ne ya sa ta taso na musamman domin ganin ta raba wato Maryam da Al-amin mai nasara domin ta je ta auri wani ta haifa mata jika. Sanadiyyar tasowar wannan al'amari samun labarin cewa mahaifiyar Maryam ɗin ta samu labarin cewa ne Maryam mai nasara wato Dakta Asiya ta samu ciki, shi ya sa wato wannan al'amari ya matuƙar tayar mata da hankali, domin tana ganin bai kamata a ce ya zuwa yanzu wata a ce har ta samu ciki ba. Ta gwammace a ce ‘yar tata ta samu ko da miskini ne. Inda wasu ke zargin cewa mahaifiyar ta Maryam ta fara tunanin kada a ce mai nasara ya mutu ne, ‘yarta ba ta da wato gado da wato Al-amin mai nasara, inda take ƙoƙarin ta samu wato ko da jika ne ta yadda za su samu gado mai tsoka. Haka ya sa kishi a cikin ranta, inda ta sa kishi ganin cewa Dakta Asiya ta samu ciki, wanda sanin kowa ne cewa idan Dakta Asiya ta haihu ko namiji ko mace tabbas akalar gidan zai koma wurinta, sannan za ta samu gado mafi yawa wanda Maryam ba za ta samu wannan ba. Tabbas ita ma Maryam ta ɗan yi baƙin ciki cewa ba ita ne ta samu cikin ba, ta ji baƙin cikin ne cewa ba za ta iya haihuwa da wato Al-amin mai nasara ba, ba wai cikin da ta samu ne ya yi mata zafi ba. Idan ba ku manta ba, ita da kanta ne ita Maryam ɗin ta nemo ma wato Dakta Asiya auren Al-amin mai nasara, wanda sanin kanku ne cewa da ƙyar Al-amin mai nasara ya yarda ya auri Dakta Asiya. Sai ga shi bayan aure da wata 6 Dakta Asiya ta samu ciki, inda Al-amin ya cika da murna matuƙar gaske, sabida tabbas yana matuƙar buƙatar iyalai, duba da rasa iyalansa da ya yi tun bayan hatsarin mota da aka yi, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyarsa da matarsa da yausa da ƙanwarsa, wanda hakan ne ya sa duk ya shiga cikin wannan hali. Wanda idan mai sauraro bai manta ba, tun bayan wannan biki ya gaya mata rabon shi da ya samu wato farin ciki tun wato rasuwan wato iyalansa, sai yanzu ne ya samu wato cikan farin ciki. Ƙarshen sharhin namu kenan a wannan tasha tamu ta Arewa TV. Idan wannan shi ne farkon zuwanka a wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka sa hannunka mai albarka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da kai a wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa TV. Kada dai a manta da yi mana liking da sharing da kuma comment, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku shirye-shirye a wannan tasha tamu. Sai anjima ku.